Ɗan fim a Yagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi. Haba M Sharif, kana sele, me yasa ka kuka? Zuciya da ƙona. Haba M Sharif, kana sele, amma me yasa zuciyar ka kuna? Ni da buri sai aurenki, shi tausaya. Haba Hassana, sele irin M Sharif yana miki magana, kin san fa yana da kuɗi fa. Iko da tarbiya ne rata. Haba M Sharif, ka daina kukan mana. So nake ka daina kukan, naga kalamanka sun ƙare, bari in baka nawa. Ka ce mata, zuciya da ƙuna ke ce za ki sa ta tayo sanyi. Zuciya da ƙona, ke ce za ki sa ta tayo sanyi. Fitar da ni a ranka ka dake, maza ka juya. Kar ka gaji, ka ce mata, ban riƙon amana, komai kisa ni dole sai na yi. Rage baki. Barkon amana, kuma kisa ni dole sai na yi. A raina ba na jinka na sake so ba ya buya. Rana fa ta dalle. Haba Hassana, duk kalaman da nake tsayawa ɓata lokaci in bashi, baki karɓi ko ɗaya ba. Ɓata lokacin ka kake ka ja da baya. Ni wallahi ba zan ja da baya ba, M Sharifi mutumin kirki ne, dole ne in taimaka mai akan soyayya. Wallahi ba wata hanya da zan kama, asiri zan miki dole sai kin so M Sharif. Allah ba ka sa